Kwararren likita a fannin cututtuka masu yaduwa da ke babban asibitin gwamnatin tarayya da ke Gusau, Dr. Kabir Muhammad Mande, ya bayyana cutar kyanda a matsayin wani ciwo da ke addabar musamman ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 5. Likitan ya ambaci zazzabi mai zafi, kurajen fatar jiki, kurajen baki, tari da mura da kuma rashin cin abinci a matsayin wasu daga cikin alamomin da ke nuna cewa an kamu da cutar. Dr. Kabir Mande ya ci gaba da cewa ana iya kaucewa daga kamuwa da wannan cuta ta hanyar yin allurar rigakafi da kuma amfani da magungunan kashe cutar. Sannan wurin kula da shi mahaifansu a kula kwarai da gaske da tsafta, don tsaftar hannuwa da yawan wanke hannuwa da shi ma kula da shi kwarai da gaske, tsaftace shi da abin nan da ake cire mishi, ana cire mishi majina ko wani abu ana cirewa, ana self disposal, ana zubar da shi ga wuri da ya dace ba tare da wasu wani ya kai gare shi ba. Har ila yau ya bayar da shawarar killace masu cutar don gudun kada ta yaɗu a tsakanin al'umma, sannan a garzaya da mara lafiyan zuwa asibiti domin ganin likita. A wani bangare kuma, ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara ta ce jihar na ɗaya daga cikin jihohin da suke da karancin masu ɗauke da cutar kyanda a alƙaluman da aka fitar a farkon wannan shekara. Jami'i mai kula da bayar da kariya daga cututtuka masu yaɗuwa na ma'aikatar, Dr. Ahmad Muhammad Gusau, ya ce sun sami wannan gagarumar nasara ce ta hanyar yin rigakafin cutar da kuma wayar da kan jama'a hanyoyin da za a bi domin kaucewa kamuwa da ita. Har ila yau ya bayyana irin gudunmawar da gwamnatin jiha take basu a matsayin ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya aka shawo kan wannan matsala. Measles gaskiya akwai wannan matsalar ta measles wanda shekara da shekaru abu ne wanda yake zuwa yana komawa. Zamfara tana cikin jihohin da adda karancin alƙaluman yaɗuwar wannan cututtuka, sau ina gani yana da alaƙa da irin rigakafin da ake yi, kasan routine immunization, ko wanda yaro an haife shi ana mishi allurai rigakafi a asibitota. A ƙarshe kuma ya shawarci iyaye su garzaya zuwa asibiti domin a yi wa yaran su ƙanana allurar rigakafin cutar. Daga Gusau, Aliyu Shehu, labaran NTA.